Ku biyo mu don jin wannan sanarwa mai matuƙar muhimmanci a gare ku. Amma kafin nan, idan ka san wannan ne zan ka na farkon nan ta shaƙa, ku yi mana subscribing, liking da kuma comment. Ta nan ne za mu saki duk wasu shirye-shiryenmu da an nufa alamar sanarwa. Da ma iya wannan ba har sauran fina-finan kanun ba ce ɗa. Za ku ga muna ƙoƙari muna ɗora muku dukkanin wasu shirye-shiryenmu masu matuƙar muhimmanci a gare ku. Shi sa muke cewa da ku ci gaba da mana subscribing, liking da kuma comment. Saboda ta nan ne zaran mun ɗora za a yi muku alamar sanarwa. Muna matuƙar godiya ƙwarai da gaske da irin jajircewar da kuke mana na bibiyarmu da kuma jin dukkanin wasu shirye-shiryenmu masu matuƙar muhimmanci a gare ku. Shi yasa muke cewa da ku ci gaba da mana subscribing, liking da kuma alamar sanarwa. Mun gode da irin haɗin kan da kuma kulawar da kuke ba mu na bibiyarmu da kuma jin dukkanin wasu shirye-shiryenmu baki ɗaya.